Allah, damunan na zo gurin masoyata. Ba jeji. Kaga zinariya, kaga taurariya. Wallahi ke ta daga cikin mata. Ai tun ranar da kika gaya min irin mugayen kalaman soyayya na kasa bacci na rikide. Kawai na zo na ce yau ki fara an toyo min zafafan kalaman nan naki masu ratsa zuciya. Baby, yau gaba ɗaya ban gane miki ba. Na zo sai zuba nake amma gaba ɗaya kin bani hoti ho. Dalla gafara can ka nuna ba ka kishi na. Yanzu azumi ne duk yawa na sa wani sun kawo musu Ramadan basket. Amma kai yanzu duk ka ki kawo man kishi na ne ba ka yi ko suna ne ba ka yi. Ramadan basket. To yanzu ya kike so a yi? Kar ka ƙara zuwa ƙofar gena in je ba sa tare da ka kawo min Ramadan basket. Haba. Hello. Ramadan basket. Ba komai ai akan ki ba abin da ba zan iya ba. Komai yanzu sai na je na kawo. Kai, ba zan yi ba. Ai duk inda ake hada Ramadan basket din nan sai na je na hada mata. Ai farin cikin ta shine farin ciki na. Ai bari dai kawai. Ya haka sai mun dare wawa ne. Haba kadin sai ka dinga jin tsoro. Ba dole in ji tsoro ba. Wai da ka san ma menene gurin ta naje. Wai ne take cewa wai sai na hado mata wai Ramadan basket. To wai me Ramadan basket din ne ma ni ban ma san me Ramadan basket. Wai na hada mata Ramadan basket. Aikin banza kai gara ne. Ramadan basket din ne baka sani ba. To Ramadan basket ba san ga ake hada. Tarayyan mu da farko gidanku akwai tsohon kwando. Akwai na kaka wacce take tsama dan wake akwai. Ka dauko shi. Okay ta. Ka je asusun nan da kake yi. Hassan, mu je mu siyo da duma da buta da kuma tsiri. Mu hada mata kayan da za ta ringa yin sallah. To sai me kenan? Shine ai Ramadan basket. Iya shine Ramadan basket. Za ta ringa yin sallah tana roƙon Allah. Allah sati zan yi mata bari yanzu ka gane jira ne shiga gida in dauko kun. Je ka shiga raka ni. Je ka Wannan gidan su soyayya? Ana so da taro ta gani. Daga taro ta gaba kira a mata. Yanzu za ta fito ai daga taji. Zamu ba ta mamaki. Ta san ba Ramadan basket ba. Ba dai Ramadan basket ba. Abokina ka san kai tunani daga cikin abubuwan nan. Na lokacin ibada. Gidan su fa gidan masu kuɗi ne. Ai musulma ce dole hedu da duman nan da carbin nan. Har da almajirai a gidansu. Ai ɗan malama ce nake gama. Wannan abin da kace a kawo mata kai hikima. Bari ta magana. Zan mata ba zata. Ba ta ba maki ai. Ramadan basket ta samu ita ma. Ta samu. Za ta daina ma gori daga yau. My baby, barka dai. Me ya dawo da kai gidanmu bacin ga abin da na gaya maka. To banda abin ki baby. Wallahi, ai tun daga lokacin da kika ce an kawo miki Ramadan basket, na je na har hada kudade na tsaf ne miki sayayyar kayan Ramadan basket. Ai ba mai lau. A to banda abin ki baby me ba zan yi akan ki ba. Ai na je na hado miki kayan Ramadan basket din nan. Ke dai kawai yanzu ki kwantar da hankalinki. Na je na kashe kuɗi na kawo miki kayan Ramadan basket. Kin ga wannan abokina shi ya bani shawarwarin abubuwan da za a kawo miki. Ko ba haka bane abokina? Haka ne. Ni ne nan. Yawwa yanzu dai tukuna. Kafin in baki wannan Ramadan basket din nan, wannan zafafan kalaman soyayyan naki da kike gaya min mai ratsa jiki, yau sai kin gaya min tukuna kafin baki. Kuma sannan wanda tukuici zaki bani idan na baki. Ba mai dankalin tura. Wayyo Allah. Allah na. Kai bari ko zaki kashe ni da kalamai. Yanzu ka gane abokina. Ko ai sauri a bata wannan Ramadan basket din. Shine mai. Ma baby kin san menene yanzu kafin baki wannan ban lakawa. Kin san menene? Yanzu sai kin yi alƙawari ki rufe idan ki tukuna. Na yi miki alƙawari zan baki Ramadan basket din. Yau buɗe idan naki gashi nan ki gani. Ramadan basket din da na kawo muku wannan shine fa Ramadan basket. Da duman nawa muka sai ta? Da duman nan ita kanka kudin asusuna da nake a ɗakin ina. Da tarbi. Haba baby ya zaki zubar da kayan Ramadan basket wannan fa sallah ce wacce zaki dinga sallah wata. To me zan yi da wannan kayan? Buta ce zaki dinga alwala. Wannan tarbi ne na lazimi amma kuma kin zo kiyan mu. Wai mai Ramadan basket din nan. Shine to wata ibada ne ba. Ya mu Ramadan. Kai ba sani bane. To bari ka ji in gaya ma. Kwai kires daya, lemon kwalba kires daya. Rufai da yogurt, su lemo su me da me amma kai kawai sai ka kawo min wannan siyar? Ko rufai dan ma baka kawo min ba? Aka gaya maka a gidan mu to babu kayan sallar ne ko? Kaga abokina kina da shafin kai da madara da wani kayan alatu.
mata hudu ne da ni na ban ci ba na gona da ishari sai da tun ranar da tun wancan sallah kinga ni soyayyen nan ma ba ma na yi haba ya zaki dinga dora min hidiman mai iyali hudu sai ka ce mun yi aure wannan ai hidima dan gwata ne ni kinga ni fa ba na yin soyayyen nan ba na son ki ga ƴan matan nan rututu ko abokina kun mu suke ina cewa ba na son su amma na ga wajen kin kawo min hidiman dubu ɗari dan gwata ne ni kaga abokina mu tafi ni ba za mu soyayyen nan ba mu soyayyen nan ba za mu kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV mun gode.